Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A insha Allah mun zo muku da wata muhimmiyar hanya wadda za ku samu naira 5,000 online cikin sauki a kasar ku. Bi ma'ana za ku samu naira 5,000 a kowace rana a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ba tare da kun sha wahala ba. Da haka yan uwa ku kasance da wannan channel ta Ruwan TV. Yan uwa idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Ruwan TV muna roƙon da Allah ku daure ku danna muna subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da wani shamaki ba. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko yan uwa za mu yi amfani da wani platform ne wanda za ka iya samun akalla naira 5,000 a kowace rana, kuma za ka iya samu sama da haka. Sannan za ka yi aiki a wannan platform din za a biya ka, sannan za ka gayyaci mutane kuma za a biya ka. A kowace rana wannan platform din za su baka aiki kwara 4, idan kai ka gama za su biya ka ba tare da wata matsala ba. Da haka yan uwa abinda za mu yi kai mu shiga bidiyon. So kamar yadda kuka sani a yanzu za mu je mu nemi link dinmu a WhatsApp, domin link dinmu yana WhatsApp, amma ku za mu aje muku link ɗinku a description, sannan za mu aje muku link ɗin a comment na farko. Kai tsaye da kun je kun taba za ku ji mun ce ga link ɗin website, kai tsaye mutum ya taba shi, yana taba shi je register. Bayan ka yi register za ka yi aiki a biya ka, kuma bakin kuɗinka ya kai naira 2,000. Bakin kudinka ya kai naira 2,000 za ka yi withdraw ɗinsu zuwa account ɗinka, sannan kuma za ka yi aikinka ba tare da wata matsala ba. Sannan a kowane aiki da suka baka za su baka naira 400 ne. Sannan idan ka gayyaci mutane za su biya ka kuɗin gayyata ba tare da wata matsala. Da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. So yan uwa kasancewar yanzu komai ya koma online, kasuwanci da sauran abubuwa duka komai da komai ya koma online. Shi yasa wannan channel ta ga ya dace ta hito muku da irin waɗannan hanyoyin wanda ake samun kuɗi online da kuma yanda ake samun data online. Sannan yan uwa ku sani cewa dukkanin wata hanya da kuka mun kawo muku sai mun gwada ta, domin idan ba mu gwada ta ba ma kawo ta. So kamar yadda kuka sani yanzu haka muna da kusan bidiyo 3 da muke so mu yi nan gaba masu muhimmanci sosai, amma muna jiran sai result ya zo. Muna nan muna jaraba waɗannan abubuwa. Duk lokacin da result ya zo muka gane result ya zo muna a yanda muke so, kai tsaye za mu muku bidiyon mu sake muku shi. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Ruwan TV. So za mu shiga WhatsApp kai tsaye mu ɗauko link ɗinmu. Muna zuwa muka dai link ɗinmu kamar haka. So muna zuwa sai mu taɓa link ɗin. Muna taɓa link ɗinmu zai ba mu zaɓi, sai mu zaɓi Opera Chrome. So muna taɓa Opera Chrome kai tsaye zai wuce da mu. Kamar yadda kuke gani ga website ɗin ya buɗe muna, kamar yadda kuke gani ga shi nan sunan website ɗin wpp91.com. So wannan website yana da matukar amfani, amma idan ka je ka yi sacin ɗin shi wpp91.com kai sacin zai baka shi, sannan kuma za ka yi register. Amma babban matsalar da take nan akwai invitation code. Su za su tambaye ka shi, idan baka da shi register ka ba za ta yi ba. Da haka dole sai ka bi link din wanda yake da invitation code. Shi yasa muka ce za mu aje muku link din shi a description. Da haka abin da za ku yi sai ku zo nan na farko inda suka ce ku sa phone number naku. Kamar da kuke gani gashi nan in ka wuce ki register za ka ga nan inda suka rubuta please enter your phone number. Kai tsaye sai mu taba shi. Bayan mun taba shi za mu zo mu saka phone number namu. Da haka sai mu zo mu saka phone number namu kamar yadda kuke gani haka. Okay, so ba a sa zero farko, domin idan ka sa zero farko ba za su karbe ka ba. Za ka cire zero farko ne sai ka saka number ka ba zero farko kamar yadda kuke gani haka. So wannan ita ce cikakken lambar da za mu rijista da ita. Muna sa wannan lambar sai mu zo mu saka password nan gurin. So za mu nemi lambobi guda 6 sai mu saka su. Bayan mun saka su kamar haka, sai mu zo mu ƙara sakawa nan. Bayan mun saka kamar haka su ma kamar waɗanda muka sa farko su za mu ƙara sawa a nan. Da haka sai mu zo mu ƙara sa su. So muna sa su kamar haka. Za mu zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani ga yanan sun ce please enter the verification code. Da haka wannan code din su za mu saka. Ga sunan kuna gani ga hoto, za ku ga sunan duk kowa ya buɗe link din lambobin da za a kawo mishi daban za a kawo mai su, ba irin waɗannan ba. Da haka mu lambobin da suka bamu ga sunan 3616. Da haka sai mu zo mu saka waɗannan lambobi 3616. Muna saka su kamar yadda kuke gani mun riga mun cika komai da komai a wannan platform din. Kai tsaye sai mu zo mu danna register.
so muna taɓa rijista kamar yadda kuke gani zai wuce da mu, so za ku ga yana runi zai wuce da mu kai tsaye. Kun ga sun ce muna ok, code ɗin da muka sa sun ce ba daidai yake ba, don haka sai mu zo mu ƙara saka code ɗin ko kuma a ce time ɗin shi ya ƙare, don saboda suna bada time ɗin code ɗin idan ya ƙare shikenan. Bari mu mun saka wani code ɗin. Yawwa ga hana sun ce login successful, gashi nan register mu ya riga yayi, so kai tsaye zai bude maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce cikakken fuskar website din. So idan ka zo nan zaka ga gashi nan YouTube, da alamun YouTube gashi nan request liking and the follower 100 naira. So duk lokacin da ka yi kalli bidiyon su za su baka wa'annan ayyukan guda 4 a kowace rana. Duk kowane ɗaya da zaka taɓa nan za su je su aje maka text ɗin shi, za ka je ka kalli bidiyon sai ka yi screenshot ka zo ka saka musu. Bayan ka saka musu kai tsaye za su baka naira ɗaya. Da haka sai mu zo aikinmu na farko ku gani, sai mu zo mu taɓa wannan na farko kamar haka. Ga wurin ɗan alamu hannu nan, so muna taɓa shi kai tsaye za ku ga gashi na yana submit, so yana gama sun ce successful. Da haka kun ga ya nuna alamar good wannan na farko. Sai mu zo mu ƙara taɓa wani, muna ƙara taɓa wani shi ma yanzu haka zai nuna muna gashi na shi ma ya nuna alamar good. Da haka sai mu zo mu taɓa na uku, so shi ma gashi na ya nuna alamar good. Sai mu zo mu taɓa na 4, so shi ma gashi na ya nuna alamar good. To da za mu zo mu taɓa na 5 za su ce muna sai dai gobe. Ok, na 5 yayi ma shi ma. So da za mu zo mu taɓa wani kamar haka, yawwa kun ga na 6 shine ba zai yi ba, bakin 5 ne suka ba su, yawwa kun gani, da haka ba zai yi ba, bakin waɗannan suka baka. To abinda za ka yi wannan aikin ba wai ka gama shi bane bale ba wai ka gama shi bane dole sai ka zo ka bi link din da suka turo maka, ka ji ka kalli bidiyon ka yi screenshot ka samu su. To ya za a yi ka yi bidiyo ka yi screenshot ka samu ka tura musu su tabbatar cewa ka kalli bidiyon. So sai ka zo nan gurin ga wani wuri da aka rubuta text sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye za ka ga tsarin ayyukan ga sunan sun dawo nan gurin kamar da kuke gani gashi nan 1 2 3 4 5. So idan ka lisa 500 kenan. Da haka abinda za ka yi sai ka zo na farkon nan kamar haka sai ka taba shi. So sai ka taba, ka zo nan gurin da aka rubuta open the link sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai kai ka YouTube, yana kai ka YouTube zai bude maka wannan bidiyon. So za ka kalle shi kamar haka irin na ko dan minti 2 haka ko 3 ko kuma minti 1 ko ma irin da kadda ya kasa ga minti 1 kamar haka. So misali bari mu tare saboda mu muna so mu nuna muku ne kai tsaye. So bayan mun tare shi yayi bidiyon ya kai kamar haka sai mu zo mu danna screenshot a wayar mu. So muna yin screenshot kamar yadda kuke gani, zai nuna mana ya screenshot ga hoton nan. Da haka sai mu dawo baya, bayan mun dawo baya mu dawo website ɗin mu kamar yadda kuke gani, sai mu danna wannan alamar kyamara. Bayan mun danna wannan alamar kyamara za ta kawo mu cikin hotunan mu kai tsaye. Sai mu zo mu taba wannan screenshot da muka yi, sai mu taba don kamar yadda kuke gani ga don nan, sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye za ku ga yana so yayi uploading din hoton a nan gurin. So kuna gani gashi na ya riga ya gama upload din photo a nan gurin kai tsaye. Sai mu zo mu taba submit, ga submit nan gefe. So muna taba submit za ku dan jira, gashi na ya ce sun aje muna wannan naira 100. Dan haka idan ka zo ka kirga da 5 ne, amma yanzu in ka zo ka kirga za ka tarar sura 4. Misali kaga 1, kaga 2, kaga 3, kaga 4, yanzu sura 4. Da haka sai mu zo mu ƙara shiga na 2 mu taɓa open link kamar yadda kuke gani gashi nan. So muna budewa kamar haka, shi ma dai tunda dai duk gwadawa ne zamu yi ba wai aikin zamu yi ba kai tsaye. Sai mu dan tare shi kamar haka, muna tare shi kamar haka sai mu zo mu yi screenshot. So muna yin screenshot kamar haka sai mu dawo baya mu dawo website din mu kamar yadda kuke gani haka. So muna dawo website din mu sai mu zo mu taba wannan alama kyamara, muna taba ta kai tsaye za ta shigar da mu a gallery din mu. Sai mu dauko hoton kamar haka. So sai mu dauko hoton, so muna dauko hoton kamar yadda kuke gani zai uploading. Sai mu taba submit. So muna taba submit zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu kamar yadda kuke gani dima ya kamata a ce mu nuna muku profile din mu, balance din mu wanda yake kai kafin mu yi aikin. To amma kun mun riga mun yi aiki, amma mun sa 2 kenan 200 ta hau. Dan haka za mu je balance din mu za ku ga 0.00, amma da za mu yi refreshen in muka gama muka zo muka refreshen za ku ga kuɗin mu sun hau nan gurin gashi nan balance 0.0. Nan za ka ga yesterday n is 0.0, today is 0.0, gashi nan dai total 0.0 ga sunan duka a bayanan wannan abin nan. Sai mu dawo text din mu sai mu ci gaba da aikin mu. So kamar kuke gani mun riga mun yi 2 sura 3. Sai mu zo mu shiga wannan shi ma. Sai dai ku dan yi hakuri, kasancewa ya kamata a ce kowa ya kalli bidiyon sosai yanda zai gane yanda zai yi, dan ba mu so a ce mun yi bidiyo wasu sun yi basu
fahimci abun ba, mun fi so kowa ya fahimci abun dalla dalla. To kamar da kuke gani dai zamu zo mu yi ta yin screenshot. So bayan mun gama sai mu dawo baya kamar yadda muka yi na farko, ko ne haka za mu yi shi. Yawwa, so kamar da kuke gani sura kwara ɗaya sai mu zo mu taɓa open link kamar yadda muka saba. So muna taɓa kamar haka za mu zo shi ma duk da dai sun suka mana talla, bari mu yi cancel ɗin shi. Yawwa, good. So shi ma za mu ɗan yi screenshot ɗin shi kamar haka sai mu dawo baya. Yawwa, muna dawo baya sai mu shiga wannan alamar kyamara sai mu ɗauko shi ma kamar haka. Muna zuwa kai tsaye sai mu zo mu taɓa submit. Yawwa, kamar yadda kuke gani aikin da suka bamu guda 5 mun riga mun gama, don haka sun samu na 500 ɗinmu. Sai dai a wani lokaci suna cire naira 100 ta rijista cikin kuɗin da suka baka ya rage 400, amma bari mu gani mu sun cire ko kuma kuɗin suna nan. Da haka sai mu zo mu taɓa inda kuka an rubuta mai ɗin nan, shine mai profile kenan, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi kai tsaye za mu jira za su turo muna, kamar yadda kuke gani gashi nan sun turo mun 200 na farko. Da za mu refreshen za mu jira wancan shi ma aikin zai zo daga baya. So wannan abin da yasa suka riga farko, kuma lokacin da muka yi wannan aiki na 200 da farko mun dawo baya, shi yasa suka da luzo, amma dai zo an jima zai dawo da kuɗin ya zama 400. Da haka kai tsaye bari mu ji wata shiyar kafin mu dawo zuwa an jima. Sai abin da ya shafi wannan BIP din nan. So abin da ya shafi BIP din nan tsari ne wanda zaka iya ka biya kuɗi su baka aiki guda 5 a kowace rana. Zaka iya ka biya naira 10,000 a kowace rana, za su baka aikin naira 100 har 500. Sannan kuɗinka na nan, kuma zaka iya cire kuɗinka a lokacin da ka so. Amma shawarar da nake baka, kar ka sa kuɗinka kawai ka hita fita wannan tsarin, ka yi na kyauta. Domin idan ka sa kuɗinka, wasu applications wasu website zaka ga sai sun tattara kuɗin mutane kawai su kulle su cika wandonsu da iska su gudu. Kai tsaye abin da zaka yi kai amfani da na kyauta, domin idan kai amfani da na kyauta zaka samu kuɗin, kuma duk abin da ka samu ba faɗuwa ba asara gare ka. Da haka kai tsaye kai amfani da na kyauta, wannan ban baka shawarar kai amfani da shi ba. Sai abin da ya shafi profile, idan ka zo profile nan zaka ga bayanan su gabaki daya. So kamar yadda kuke gani ga nan gurin ga nan kana gani BIP 1 zaka sun ce BIP na farko gashi nan zaka sun ce 10,000 za su baka aiki 5 akan naira 500 a kullum. A wata zaka samu naira 15,000 ga su nan. So sai na biyu zaka sa naira 20,000 za su baka aiki 10,100 ya zama kullum 1,000. A wata zaka samu 30,000 kenan. So kamar da kuke gani shine dai bayanan su gabaki ɗaya nan gurin. So amma dai ban baka shawarar wa'annan duk kai amfani da su ba, ka dai amfani da wannan na kyautar da aikin da suke baka na kyauta din nan, da kuma gayyata abokani. Da haka sai mu zo mu taba wajen mai din nan. So muna taba wajen mai din nan kai tsaye zai dawo muna fuska mu kamar yadda kuke gani. Yawa, kamar yadda ne muku bayani farko, mun tsaye da aikin ne mun dawo. To kamar yadda kuke gani yanzu ga kuɗin mu sun dawo naira 500 ba tare da wata matsala ba. Da haka abin da ya shafi wannan gurin za ku ga abubuwa mabambanta. Kamar da kuke gani ga hannun yesterday, bi ma'ana jiya 0.0 jiya ba mu yi aiki ba kenan. Sai today gashi nan mun samu 500, yau muka yi aiki kenan. Sai ga total ɗinmu 500. Sai ga this week wannan satin 500. Sai ga abubuwa ne duk bayyana ga suna. Sai gayyata abokani gashi nan 0.0 ba mu gayyaci kowa ba. Da haka idan mun gayyaci mutane nan zaka mutane nan kuma zaka ga kuɗin da aka baka na gayyatar mutane. Da haka ina baka shawarar ka gayyaci mutane kawai. To ya zaka yi ka gayyaci mutane? Yanda zaka yi ka gayyaci mutane a wannan website din, bayan ka register da link din da muka turo maka, ta buɗe ma fuska kamar haka, ka samu 500 ta farko. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta invite friend, sai ka taba shi. So kana taba shi kamar haka, zaka jira ya bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar, wannan shine link ɗinka, sannan wannan shine code ɗinka wanda ka tura ma link ya register. Wannan code zai yi amfani da shi, amma ko da ka ce mai amfani da shi ko baka ce mai amfani da shi ba, dole sai ya yi amfani da shi, saboda da ka tura mai iya link ɗin kawai yana shiga code ɗin zai bayyana a screen ɗin register shi. Don haka ba sai ka tura mai ka ce ya sa wannan link, wannan ba sai ka tura mai ba, kai tsaye yana zuwa yin wurin register, kawai dai ka gaya mai yadda zai register, kai tsaye da ya je wurin register wannan code ɗin zai gan shi ba tare da wata matsala ba. Don haka wannan kenan. Sai ka dawo baya. So kana dawo baya kamar da ka gani, idan muka zo nan sai mu sa bayanan bankin mu. Za mu sa bayanan bankin mu domin duk lokacin da muka tashi yin withdraw za mu yi withdraw ɗin kuɗin mu ba tare da wata matsala ba. Da haka sai mu zo mu taɓa mai wallet.
wallet kamar yadda kuke gani gashi nan my wallet. So muna zuwa my wallet kai tsaye za ku ga kuɗin mu ga sunan 500, sannan kuma nan wurin withdraw za ku ga gashi nan ba a cike ba mu cike komai da komai ba. Da haka sai mu zo mu taba withdraw. So muna taba withdraw za ku ga sun ce muna confirm, sai mu taba confirm. Bayan mun taba confirm za su ce muna mu cike bayanan mu dangane da yanda za mu withdraw. Da haka sai mu zo wannan da kuga an sa detail information sai mu taba shi. So muna taba shi kamar yadda kuke gani za su ce real name, ka sa sunanka na gaskiya. Da haka sai mu zo nan mu sa sunan, please enter a real name, sai mu zo mu sa sunan mu na gaskiya kamar haka. Misali Munir Garba Ato shine cikakken sunan mu. Da haka sai mu zo mu taba submit. Bayan mun saka, so muna taba submit, sai da ku dan hakuri saboda bidiyon zai tsawo, mun hiso kowa ya fahimci komai da komai. Bayan mun taba submit mun sa sunan mu, sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan bank card. So muna zuwa wajen bank card, ba wai katin mu ne za mu saka ba, a bayanan mu na banki za mu saka, account number da kuma sunan bankin mu, sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye zai bude muna wannan fuskar. Bayan ya bude muna wannan fuskar zaka sun ce sunan mu gashi nan Munir Garba. Da haka bank account din mu sai mu ana, sai mu taba wajen da kuka rubuta bank account, sai mu sa lambar bankin mu ta lambar account din mu ta banki. Da haka muna taba sai mu saka kamar haka 310858645. So kamar da kuke gani mun sa lambar account din mu ta banki, sai mu zo mu zabi sunan banki mu kamar da kuke gani ga hannun sun rubuta bank name, nan kuma sun sa please select bank name. Da haka sai mu zo mu taba nan gurin. So muna taba gurin zai bude muna wannan fuskar, zaka ga Access Bank, ga Access Bank Plus, ga nan Diamond, ga sanan dai duka ga bankuna nan na Najeriya kala kala ga sanan. Da haka sai mu zo mu zabi First Bank of Nigeria, muna zaba shi kamar haka. Sai mu zo nan gurin sai mu taba confirm. So muna taba confirm zai wuce da mu, yana wucewa da mu za ku ga bayanan mu gabaki ɗaya sun hau kamar haka. Sai mu taba adding it now, ga hana add it now, sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye za ku ga sun ce muna card number is menene. Okay, akwai abin da ba mu sa daidai ba. Okay, kai na tuna mun yi rijistan farko da mun cike wannan bayanan bankin, dole za mu canza wasu bayanan banki ne saboda mun cike da wannan account na farko, shi yasa suka nuna mana haka. Da haka sai mu zo mu sa wani account na daban, sai mu sa 22 62 93 37 24 Zenith kenan. Sai mu zo mu canza bankin mu ya koma Zenith Bank. Yawa kamar yadda kuke gani mun canza ya koma Zenith Bank, sai mu maida shi ana. So muna zuwa muka taba add it now, sai zai wuce. Yawa kamar yadda kuke gani ga hanan sun wuce, sun nuna mana ga hanan Zenith Bank, ga kuma account number namu gabaki ɗaya da bayanan mu ya riga ya hau ba tare da wata matsala ba. So wancan mun buɗe wani account ne domin gwadawa. Lokacin da muka buɗe mun gwada wannan website ne, muka ga lalle yana yi, shi yasa muka yi bidiyon shi muka aza muku domin kuma ku je ku yi kumori wannan a website din. Da haka wannan ka riga ka aje a bayananka na banki. Idan ka zo nan gurin, misali ka zo zaka ga wurin da aka rubuta withdraw din nan, sai ka ƙara taba shi. Bayan ka taba shi za su ce maka ka cike security na turawa. So kamar yadda kake gani na withdraw kenan, sai mu zo mu taba confirm. Bayan mun taba confirm za su ce muna mu zo nan ga hana food password. So wannan password idan zaka canza na login kenan, idan zaka canza, idan kuma zaka canza baka ba shi kawai sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta food password, sai ka taba shi. So kana taba shi kamar haka zai wuce da kai, zai kawo ka nan gurin, zaka sa new password, zaka sa password din da kake so ka yi amfani da shi wurin withdraw din kuɗin ka. Sai mu zo mu saka password kamar haka. So muna saka kamar haka, za mu zo kuma nan ƙasa mu ƙara yin confirm din password din. So muna saka kai tsaye sai mu zo mu taba submit. Muna taba submit zai zo ya wuce da mu. So kai tsaye kun ga ya wuce da mu ba tare da wata matsala ba. So mun cike wannan password din. Duk lokacin da aka tambaye ka wannan password shi zaka gaya musu domin ka yi amfani da shi wajen wajen withdraw din kuɗin ka. Kai tsaye sai mu dawo ba. Bayan mun dawo ba za ku ga ya sace ya nuna mana cewa yanzu komai da komai yayi. Sai mu taba withdraw din ku gani. So muna sake tabawa za su ce muna gashi nan sun ce muna sai kuɗin mu ya kai adadin naira 2000 za mu yi withdraw din su. So kamar kuke gani mun cika bayanan bankin, mun cika komai da komai a nan gurin. So kamar da kuke gani idan kuɗin mu sun kai naira 2000 za mu zo nan gurin da kuka rubuta select withdraw menene, sai mu taba shi, sai mu zabi banki mu kenan gashi nan Zenith Bank, sai mu taba confirm. So muna taba confirm zaka ga ya bayyana kamar haka. Sai nan gurin da aka sa click select the withdraw bank, sai mu taba haka. Muna taba sai mu zo mu zabe Zenith Bank. So kamar da kuke gani da mun ce Zenith Bank za mu amfani. So muna taba kamar haka za ku ga shi ma ya bayyana. Sai mu zo mu taba wannan gurin, muna taba wannan gurin idan kuɗin mu sun hi 2000, sai mu zo misali mun samu naira 30,000,
sai mu saka kamar haka. Yawa muna saka kamar haka sai mu zo mu saka wannan password din. So muna saka shi misali bari mu zo mu saka shi kamar haka. Duk da dai gwadawa ne za mu yi, bari mu saka da wanda muka ga dama gashi nan misali kamar haka. Yana cika kamar haka kai tsaye sai mu zo nan gurin da kuke gani mu taba submit. So muna taba submit kai tsaye kuɗin mu za su wuce ba tare da wata matsala ba. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Mana Ruwan TV. Da Allah kar a manta da danna muna subscribe da like da share zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki baki ɗaya.